Ya magana hakkin mu. Ya mana magana. Magana zakka da aka aiko ku kawo mana. Wallahi ba mu da komai an ban yanzu kudin gun da bai da na. Fito da Ko na gidan uwa ka ne. Ko nawa yi? To suna gurin sa ai Mike. wallahi suna gurin sa. Wai kuna ganin kun samu gidan Alhaji a'a kun wulakanta mahaifinku ko? Wallahi ba haka bane. Wallahi Allah. Ko zuwan ya da aka yi ni da ni aka yi ni na wuce gaba. Kuma kai. Ko kullun dan uwanka na koshi. Wallahi na ɗakin ma da aka sauke mu. Ruwan mummuna. Ina hakkin me yake? Ga wasu can a gurinsa. In kuma wannan mu To ba mu na wajen ka ba mu na wajen. Ni nan ba komai Allah ko a jiki. Ari. Wannan hana a hannu kai ka ture. A wallahi ne. Wallahi kai ne ka ture. Wanda kana ganin yaro ya zuba mana ba hangun da harbin jaki. Ka ja wani wallahi. Da kan rushe da sai Allah ya Yaro na gani maka rikon karfi